babban kan buɗan Usman. Gwamnan giwa mai ban tsoro ɗan shehu. Toron giwa ba fasawa ɗan Usman. Baba kan kada mai kwari kan gwanci mai rangwangon. Widi ɗan Tijjani, widi mutumin shata. Wa alaikum salam. Da Allah malam tambaya ce yake yi. Wai da Allah gidan Lawali na Maraɗi nake tambaya. Lawali na Maraɗi? Eh. Wani Lawali na Maraɗi? Lawali na Maraɗi ni ma daga ƙauye ne an kai mun kwatanci an ka ce in na zo birni Lawali na Maraɗi zan tambaya. Kai, ta ba nuri ba ƙauyen ba za ba ƙauyen mu. Daga na tambayi Lawali na Maraɗi sai ka kore ni. An Usman kan gwanki mai rangwangon mai son kwandora ɗan Usman. Salamu alaikum. Salamu alaikum salam. Da Allah malam tambaya ce nake. Ina jin ka. Wai Lawali na Maraɗi nake tambaya. Man wai ɗan Tijjani wancan mutumin shata. Ka kewane irin mutum kawai ka zo nan ka tambaye ni Lawali na Maraɗi a nan Maraɗi Lawali ba he dubu ba. Ta za a ka zo ka tambaye ni Lawali. Ni daga ƙauye ne da an kai mun kwatanci an ka ce da na zo Lawali na Maraɗi zan tambaya. Kawai a ce Lawali na Maraɗi a nan Maraɗi Lawali ba he dubu ba. Widi ɗan Tijjani. Mai karfin arziki dan ayu ban ayi. Dan nema. Salamu alaikum. Da Allah malam tambaya nake yi gidan Lawali na Maraɗi nake tambaya. Lawali na Maraɗi. Titiliya ce babban ƙarfi. Widi ƙarfin aska. Ka san sai zaɓaɓɓe. Wancan ɗan Tijjani widi. Mai karfin arziki dan ayu ban ayi. Dan nema. Gwamnan giwa mai ban tsoro ɗan Usman. Widi ɗan Tijjani wanne wancan mutumin shata widi. Neman Lawali na Maraɗi akwai wahala. Shin barka gan tashi Hausawa sun ka ce me nema shina tare da samu. No. Alhaji widi jallo. Widi ɗan Tijjani. Allah dai koro na dafewa yanzu. Allah ne ya saka. Ya dai. Ga na yi. Kai ba ka sani ba. Komai ya tsaya a cak yanzu. Komai ya amma ku bari yau da dare. Gidan alhajin na man daga gogo. Allah ne ya yi kasuwa. Sa yoga. Allah tsari yoga. Ciao. Salamu alaikum. Sallama ana. Nan gole. Ka kana wai. Allah Lawali na Maraɗin nake tambaya. Wanda zaka zo Lawali na Maraɗi? Ku je ku kai shi. Lawali na Maraɗi. An gama Ban kakka zuke man kai. sa Sauti ma. Je mana. Sauti ma aka. Yau fada wata alama. Yau cikin daren na sai mun leka. Wala. Wai sharaban ka da kama 5,000. Na yi shekara 20. Na Najeriya kasa a Najeriya muna cewa 5,000. Yau sharaban da ka kama jika 10. Jika 10. Wannan ta kai shekara 30. Allah ya. A kullum 20 da kin nake samu wajen baba da goji je na je da kurari irin wannan. In ce abin in je in ci kosai kana. Allah ne ya biya uga, Allah ne ya biya uga.
Oga. Ya Allah dai ya. Allah dai ya ga ma tuka da ko kai kama. Oga. Ya gudu kuza ina ji da ku. Ku ba kun sani ba. Sai mun leka can fa. Dukan ma a cike take kana bin. Kowa zai wa wasa fa. Za a gane wani abu oga. Za a gane. Ya man. A ƙasa suke, a ƙasa suke. Ku tsaya. Bomba akwai na yi. Riƙe mun. Doka. Allah zan kashe shi. Wallahi zan kashe shi Allah. Wata wata yare wai. Ha, yare nan ka ta yi gani. Kawai yare nake ga maka nan dai ne wallahi. Ina ne ka gani? Ina wannan an kauce an yayin gidajen nan wajen famfan nan inda inda friban ne ka gani. Ana sai da kaya na alfarma kai. Yawa. Yau kai mine ne yasa kace ta yi? Kun yi magana inda da ita ko kawai ka gani comportement ɗinta ne ko ka ta kalla ko yanayin tsarin cikin ta. Ha yanayin yaren ne kawai ya ga. Allah nake ga maka abin. Da wa inda yanayin ta ne ni na taɓa gani irin. Ya haka nan ne tunda na za ka ma haka kuma. Kina ina neman ka bani shawara da ya mai yi ke irin wannan. Ya ni haka ne kai. Ai tambaya ce ke ya taɓa ganin irin ta. In dai kuma na tambaye ka ni ba haka na suka ce mana. Sai ka ce mana mu je inganta. Haka na ake mu je kenan suka yawa daman shi ne nake so ya gane shaken wa asaf wanda bi kowa da kan gani da tsarin rayuwa da abin da ke burge ya gaiwa kai dai ka yi tunani da abin da kake so in kana sanya yanzu abin da kake so tana yiwa wani ko kyauta ka ba shi ma bai a gaskiya yan point NTV ko haka ka kaula daga yana ya lumbu ta kai sauri yau wani dawa ta yi nama yau wani mashi ya ki can tsoyi na gamu da shi ce mana yake waya ina gidan lauri na maradi da yana ba gidaje ma zance ma kawai yawa ya ake gasa ne lauri na maradi ni kuma na yi irin wannan na ɗan yayi a gashi kai na ni ma na game da shi ya so rena ma hankali na watsar da shi ka tafasar da shi kai da ka san halin na sani na amma kai ma ka sani kai wannan yana da mace da wata yar jika in ka gaya dai ka gaya dai mace da wata yar jika haka kawai dai ga nan dai in ka da ka gaya ma ka san da kai da ina ga shi ne kwalo amma lokacin ba je da marece ba ina zannan area kawai da yan waya ta ma apel ne nake kira zan kiran masta a zo ya kawo mun mashin za mu fita na ga ma wannan fitai wannan fitai wani ce mai anan maradin lawali bai hidu ba na ce ya ware kan mai fata na gani dan ba da na je ne na dawo daga Lagos ba so ne in tire mai kafa kai ina ji ya yawo ci garin maradin ina ga dai ya yawo ci garin maradin da wannan yayin dakata da Allah wai ba ke bane ka je zai da ma ka iske ni kana tambaya ta lawali na marani wallahi ba ni ba ni gari ne no